wato ma wanzan. Na'am. Na ji fa an ce mun kai fa cikakken dan PDP. Kwarai kuwa na buga a jarida ma fa dan yanzu da miliyan 5 ba zan koma ta jam'iyya ba. Wato ina baka labari wata rana. Ina bacci. Kawai nake faɗa ma sai na ja surutu ya yawa a waje. Na fito na leka ban ga komai ba. Na ƙara koma kawai karo na biyu na fito na ci surutun nan ƙara ƙaruwa yake na leka ban ga komai ba. Allah da ikonsa na ƙara fitowa karo na uku. Kawai na duba ban ga komai ba. Daga kaina ke da wuya. Sai naga wai a jirgin sama ne ya lalace mutanen ciki sun fito suna turi. Kai wanzan. Kana mamaki da ikon Allah ne? Baki ɗaya ni fa yau fa. Kaga wanzan naka. Taɓo da shi. Najeriya. Sai Atiku. Taɓo mana shi. Jigawa. Sai malam insha Allah. Jigawa Central. Wallahi sai san turaki. Mu taba shi gaba ki daya. PDP.